Da Hasina da Abdul tare suka buɗe ƙofar ɗakin suka shigo. Ya tura ƙofar ya rufe. Hasina ta tsaya a tsakiyar ɗakin, yana ƙarasowa gab da ita ta rungume shi. Shi kuma ya cire mata niƙab ɗin da yake ɗaure a fuskanta tare da cire mata hijabi ya jefar da su gefe. Ta ƙara rungumo shi sosai a ƙirjinta, wanda haka yake matuƙar sa shi farin ciki saboda yadda take kula da shi, take nuna mai soyayya. Ya kalle ta ya ce mata, farin cikin rayuwata, ina ma a ce wannan yanayin da muke ciki ni da ke mata da miji ne da abin sai ya fi daɗi. Sai ta yi dariya, ta tsotsi bakinsa, sannan sai ta juya bayanta, sai ta ce, ja min zip ɗin riga na ka buɗe. Yana jan zip ya buɗe kuwa, dama doguwar riga ne irin mai zip ɗin nan na baya a jikinta. Sai ya zoge mata zip ɗin zuwa ƙasa, sai ta kwaɓa rigar kawai ta jefar. Daga ita sai ɗan wando, ba rigar nono ba komai, ta juyo ta ce masoyiya ka gani. Ya kalle ta ya ce kin yi kyau. Tana zuwa ko ta kama kansa ta ɗora a ƙirjinta, tana goga fuskarsa a kan nonuwanta, yayin da shi kuma yake shafa ɗuwawunta. Ta miƙa hannu ta kama burarsa, tana shafa masa ita a hankali. Ta ja shi sai zuwa kan katifar da take malalai a cikin ɗakin. Suka kwanta yayin da yake samanta. Ya fara sumbatar wuyanta har zuwa kan nonuwanta, ya tsotsi nonuwanta yadda ya dace. Bayan ya tsotsi nonuwanta ne sai ta ce, Abdul ka tuɓe mana, ka san ba mu da lokaci wadatacce fa. Ya ce to shi kenan, ya miƙe tsaye kuwa. Ya tuɓe kayan jikinsa, daga shi sai gajeren wando ya dawo ya kwanta a gefenta. Sai ta cire ɗan kamfan da ke jikinta, ta cire shi ta koma zigidar tsirara. Ya kalle ta ya ƙare mata kyau, ya ƙare mata kallo, ya ga kyan da Allah ya mata, ga ta fara doguwa, ga nono daidai da jikinta, ga duwawu, sannan ya kalli saitin doron nata, ya ga gindin nan nata ya sha aski ya yi tas. Ya miƙa hannunsa ya shafa doron nata sosai. Ita kuma hakan ya sa ta farin ciki, ta ware kafafunta. Ya ƙara kai hannunsa daidai kofar dorin, sai ya ji wani ruwa mai kama da mai yauƙi a bakin kofar dorin nata. Ya soka yatsansu guda biyu a ciki, ta yi wani kuka irin ash ɗin nan, kukan daɗi. Hakan ya ƙara sa shi farin ciki da annashuwa. Ya cire gajeren wandon da ya rage a jikinsa, ya hau kanta. Suka ci gaba da tsotse-tsotse, yana shafa nonuwanta, yana tsotson bakinta, ta kuma ta zuro harshenta a cikin bakinsa. Suna ta tsotson juna, suna wasa da gaɓoɓin juna, suna ta motsa ma junansu sha'awa. Can kuwa ta ce masa, baby ka ci mana, ka ci nama tsufa. Ya ce to shi kenan. Ta ƙara ware ƙafafunta, borarsa dama da ta daɗe a miƙe. Ya zara a hankali ta shige cikin dorin nata. Wani ruwan ni'ima, ruwan daɗi ne ya mamaye buran nasa yayin da ya soka mata a cikin dorinta. Ai kuwa nan ta fara wani nishi, tana wani bankarowa, tana turo masa kirji, shi kuma sai da ka mata bura yake a cikin dorin. Sai soka mata yake ba ƙaƙƙautawa, yana ta soka mata, yana soka mata, tana ƙara mammatse shi a jikinta, daɗi yana ratsa ta ta ko'ina. Can kuwa ta kawo ta wani ƙanƙame shi, ta rungume shi da ƙarfi. Ya ji kamar za ta raba shi biyu saboda yadda ta rungume shi da ƙarfin gaske. Ya dakata saboda duk goshinta ya yi gumi, saboda yadda daɗi da wuya suka ratsa ta a lokaci ɗaya. Kasancewar wannan shine rana na farko da shi ya fara cinta, domin duk wasannin da suke yi shi da ita rungume-rungume ne da tsotse-tsotse da taɓe-taɓe. To a karo na farko kenan da ya ɗauko ta ya kawo ta ɗakin abokinsa, ya ce ta. Bayan ta huta ne sai ya ce mata, baby, ta ce ya ce ban kawo ba fa, sai kin haƙuri na ƙarasa cin da nake miki. Ta ce to shi kenan. Ta ƙara ware ƙafafunta, dama ya daɗe da zaro buransa. Ya ƙara mai da buran cikin dorin nata, yana dakawa a hankali yana cinta. Da kuma sai kukan daɗi take masa.
wani irin salo take amfani da shi na kissa da kisisina da shagwaba irin nasu na mata. Haka ta ci gaba da yi masa. Daɗin na yana ratsawa ta daidai kunnensa yayin da ta kawo bakinta kusa da kunnensa. Sai kukan daɗi take mishi tana ƙara mishi shauƙi da annashuwa. Shi kuma ba abin da yake sai so ga mata gura can kuwa. Ruwan daɗin nan suka fito tun daga cikin buransa suka malale mata cikin durin. Haka ya kwanta a kanta suka rungume juna. Bayan da suka huta ne shi da ita ya tashi ya je ban ɗakin da yake cikin ɗakin ya wanke burarsa, sannan ya watsa ruwa ya wanka. Ita ma ta tashi ta je ta yi fitsari. Bayan ta yi fitsarin ne ta wanke jikinta ta yi wanka, sannan ta dawo suka ɗauki turaren da yake ajiye a cikin ɗakin suka feshe jikinsu da shi gaba ɗaya. Sannan ta ɗauki wandonta ta sa. Sai yake cewa amma baby kin san cewa bana jin daɗi yadda kike zama ko da yaushe ba rigar nonon nan. Ya miƙa hannunsa ya shafo nonon. Ya ce ba na son ina ganin ki haka kina tafiya nono na rawa kina ɗaukar hankalin mutane. Kar ki sa wani ya ƙwace min ki. Ta dariya ta ce haba baby na baka gani in ina tafiya na zo inda mutane suke ina sa hannu cikin hijabi ina kare maka wannan dukiyar fulanin nawa. Ya dariya ta rungumo shi yayin da ta ƙara zama a kan cinyoyinsa. Suka ci gaba da tsotse-tsotse da matsa-matsa kamar da yadda suka saba idan suka je hira. Ya je hira gidansu domin hira irin ta masoya ta yau da kullum. Dama sun riga sun saba. Za ta zura hannunta cikin wandonsa tana wasa da 'ya'yan gwalarsa da kan kaciyarsa, yayin da shi kuma zai saka hannunsa a cikin rigar nononta yana marza mata kan nono suna hira. A haka suke hiran ko da wani lokaci. Bayan da suka daɗe shi da ita suna wannan wasannin, sai ya ce mata to tun da kin ga cin nan an gama ya kamata mu tashi mu tafi har zuwa gobe ko. Ta ce min kai min alƙawari baby idan ka zo gobe za mu dan shiga duhu ko a kofar gidanmu ne ka ƙara yi min ci ne ko da baka kawo ba. Ya dariya ya ce to shikenan sweetie na. Ya ɗauko mata riganta ya zara mata ta sa ya ja mata zip ɗin. Shi ma ya ɗauko dogon wandonsa ya sa rigansa, kasancewar da ƙananan kaya yake sanye irin masu matse masa jikin nan. Suka tsaya shi da ita bata sa hijabi da niqab ɗinta ba. Ta rungume shi sosai tana shashafa shi tana masa shagwaba irin nasu na mata. A haka sai ya ji burarsa ta sake miƙewa. Ta miƙa hannu ta kama buran ta ce kai yaya baby. Ya ce ya aka ne Hasina. Ta ce na ji abar ta sake miƙewa ko za ka sake ci ne. Ya dariya ya ce gaskiya zan so hakan to amma kin san an ce yau da gobe ko, saboda ina so yau in ci gobe ma in sake cinki. Ta ce a'a ai ba gobe ba, an jima fa za ka zo gidanmu da daddare ka sani ko. Za ka zo ka sha min nono kuma na ce maka zan maka goho ko soka min kai ba sai ka kawo ba. Mai dariya ya ce to shikenan Hasina, za a miki yadda kike so. Aikin san ke din ina son ki sosai, saboda haka da abin da zai saki farin ciki zan yi. Ta dariya ta ce Allah ya kumman kai baby. Ta rungume shi. Bayan da suka daɗe a rungume ta juna shi da ita, sannan suka dan saki juna. Ya ɗauko hijabinta ya saka mata. Ya ce to ga niqab. Ta ce shikenan. Ta ɗaura niqab ɗin da kanta. Nonon nan suka turo hijabi. Ya ƙara miƙa hannu ya shafa nonon ta saman hijabin. Ya ce kai baby mai kayan daɗi. Ta ce in sweetie na Abdul waje ne. Ya ce mata eh. Bayan da suka fita suka rufe kofar ne shi da ita, suka tafi inda za a samu a daidaita sahu ta hau ta tafi gida. Sai ta tsaya kusa da shi ta ce mishi sweetie dan Allah an jima kar ka bata lokaci ka zo ina jiran ka kaji. Ya ce to shikenan, aikin san daɗin da na sha yanzu dole ma in dawo an jima, kuma kullum ma sai na je saboda ba zan bari wannan daɗin yana wuce ni ba. Da ƙirƙire ta dariya ta ce wala ina son ka baby. Ya ce ni ma ina son ki. I love you. Ta ce masa I love you. Suka riƙe hannun juna shi da ita har suka tsare mai a daidaita sahu. Bayan da ta shiga ta zauna ne aka ma mai a daidaita sahu
kwatancen inda zai kai ta aka bashi kuɗin. Har za su tafi sai ta ce dan tsaya mana malam, ya daidaita sahun ya tsaya. Bayan da ya tsaya ne sai ta kira Abdul da hannu haka, sai ya dan sunkuyo kamar za ta yi masa magana a kunne, sai ta yi masa sumbata daidai kumatinsa. Sai ta ce mashi, an shafa min nono na mana baby in ci daɗin ƙarshe. Ya dariya ya ce to shi kenan. Da yawai ga game a daidaita sahun baya gani saboda ya ɗan cusa kansa, ya miƙa hannunsa ya shafa kirjinta. Ya ce ki bari an jima za mu yi abin nan sosai, a wadace kin ji. Ta ce to shi kenan. Mai a daidaita sahu ya ja tafiya, yanda shi ma Abdul ya bi hanya ya shiga lungu domin ya je gidansu. Cike da shauƙin soyayyen da yake ma wannan yarinya, yana ta faɗa a cikin zuciyarsa cewa ina son ki Hasina, ina son ki, I love you so much Hasina.